So content creators da wayanda suke so su fara content creating da yawa suna tambaya na wani mic nake amfani da shi, like ko kuma wani mic ya kamata su siya, ko kuma like akwai wanda yake so ya fara amma shi bai san takamaiman wani microphone ya kamata ya siya wanda zai na bashi sound mai kyau ba. Normally mun sani idan zaka yi bidiyo imma a TikTok ne, YouTube ne, kuma a ina ne, ko da bidiyon ka bai da kiliya, kun gane kiliyan shi like dusu amma inda akwai sound mai kyau hakan dai saka mutane za su iya zauna su saurara. Amma dukkan bidiyon ka idan sound din baya da kyau, baya fita, za ga babu wanda zai tsaya kallon wannan bidiyo naka. So a wannan bidiyon zan yi unboxing na wannan microphone din, like ina ganin creators da yawa suna amfani da shi, kun gane. So zan yi unboxing nashi tare da ku, and then sai mu testing din shi mu ji ko yana da kyau, shin mutum zai iya siyan shi wanda zai fara content creation ko kuma ba zai iya siyan shi ba. So da farko yanzu bar na yi opening nashi sai na yi testing din shi, kun gane. Wanda da mun sani ba wannan bane, da mai dan like me yawanci ne wani da ku dan ganshi a tsaye ne, so yanzu kuma yawanci an bar yayin wancan. So kun gane ana daɗa gaba ne kuma ana sake wannan. So yanzu bar na unboxing wannan mu gani. Okay, so idan na bude shi za ku ganshi, kun gani like haka yake zuwa. Yes, so wannan shine mic din, wannan kuma like igiyan charging shi ne a nan, sai kuma wannan abin da ake dan saka a bakin shi. So yanzu bar na ciro shi mu gani. Okay, so na ciro shi, kun ga yanda yake like gashi nan, ga wajen sa masa caji, ga wajen da ake magana, ga wajen ƙara volume, wane everything ne kamar da kuke gani, ga wajen kunna shi nan duka a gefen nan za ku gani. So yanzu bar na wannan din shi mu gani. Okay, so wannan sami shi like wannan abu. Oh, so kun ga yanda yake like kun gan shi. So yanzu bar na jona shi a jikin wannan dina sai na yi testing nashi. So yana zuwa kun ga da igiyan charging shi, gashi na wanda za ka yi charging shi to. So type C ne wannan din shi, and yana zuwa mai kai biyu da kuma mai kai ɗaya. So dai wannan mai guda ɗayan ne, akwai wanda yake zuwa mai guda biyu like idan da ka yi irin podcast ne ko kuma za ka kai content ɗinka na irin na straight ne, kana tara mutane kana musu tambayoyi. And then a last video na zan faɗa muku price na shi a yanda na siya. So yanzu gashi nan na ɗauko na ɗina. So charger na waya na saboda iPhone ne, so kun ga kuma type C ne. So yanzu bar na sa masa OTG, sai na like wannan sa masa OTG. Okay, type C to iPhone. Yau so yanzu na sa masa OTG. So yanzu bar na saka shi a jikin waya na sai na yi connecting, and then sai mu ga ya za mu ji sound din shi. So yanzu bar na yi connecting nashi. Okay, so yanzu gashi nan na yi connecting nashi, wanda yanzu aka sound din da kuke ji a cikin sa nake video. So ban sanya kuke jin shi da sound ina na baya ba da wannan mic din da nashi, ban dai sanya kuke ji ba, sai na gama bidiyon nan zan kunna an ji. To amma da yanzu maganar da nake yin zaka da shi nake yi, a cikin sa yake yi, wanda like zaka iya kun gane zaka iya makale shi. Misali zan iya saka shi a nan haka, just sai in ci gaba da yin bidiyo na kamar da kuke gani. So kan san ya kuke jin sound din shi baya yake fita, amma dai gaskiya ya fi wireless microphone din da ya fara fitowa wannan yanda yake da dan tsayi din nan, ya fi shi kyau, kun gane. And then kuma idan muka duba a nan gefen za ku ga yana da wajen earpiece kamar yadda kuke gani a nan. So wannan zai baka dama za ka iya jin me kake faɗa. So yanzu bari na sa shi da earpiece ɗina misali. Ya burge ni fa wannan mic ɗin sosai, ina faɗa muku. Yanzu idan na sa shi haka, so misali kawai zan saka misali. Okay, like haka. So so abin da nake faɗa muku yanzu haka, duk maganan da kai abin ya cika min kunne ne. So duk maganan da nake yanzu haka ina jin shi a earpiece nan. Gaskiya mic din nan is good gaskiya, kun gane, yana bada sound mai kyau. Yanzu haka duk abin da nake faɗa saboda na sa wannan earpiece din, ina jin duk abin da nake faɗa kuma na ji sound din shi is okay gaskiya.
kamar yadda kuke gani. So kun ga wannan zai baka dama, misali idan ka yi wannan ɗinka kana tunanin sound ɗin baya fita ko ya ne kawai zaka sa earpiece ɗin zaka na jin duk abin da kake faɗa. So based on yanda na ji shi is okay gaskiya. A nan wajen kuma akwai wajen ƙara volume da wajen ragewa, misali zaka iya danna nan kamar haka, yawwa gashi nan zaka iya ƙara volume ɗin. Yanzu volume ɗin gaskiya ya ƙaru min da yawa ma a earpiece ɗin nan. So zaka iya ƙara volume ɗin a nan ƙasa, bottom ɗin ƙasa kuma zaka iya rage wannan volume ɗin like yanda kake so wannan ɗin kai kasance. So gaskiya wannan microphone ɗin ya burge ni sosai da sosai. And then yanda na siye shi kuma na siye shi around bai wuce like 7,000 ko? Yes, I think bai wuce 7,000 na siye shi ba. Na ɗan manta kuɗin da na siye shi, around dai 7,000 ne. But amma a nan idan zaka siya a nan Najeriya zaka siye shi kuɗin da ya kai, ya haura 20,000 ma gaskiya. Yes, dan wancan ma ya kai wajen 20,000 ɗin. So wannan zai iya kai 30,000 a nan, 30,000 kenan a Najeriya. Amma kamar yadda na faɗa muku ni na siye shi bai wuce 7,000 bane zuwa 6,000, kuma kai ma zaka iya siyan shi a haka. So na siye shi dai a Timo ne ni gaskiya. So zan ajiye muku link ɗin shi direct, in ka danna zai kai ka a nan zaka samu kaya mai sauƙi. Yes, ko Timo ko AliExpress zaka samu kaya mai sauƙi a can. So zan ajiye muku link na wannan product ɗin, za ku iya duba description na bidiyon nan sai ka danna, sai ka je kawai ka yi order naka kai ma, domin kai ma ka zo ka fara creating content ɗinka da sound mai kyau, da sound mai quality. So guys, idan kun ji daɗin bidiyon nan kar ku manta da subscribe ma channel nan, ku yi like ma bidiyon nan, sa'annan ku share. So idan akwai wani product ko kuma wani site da kuke so muku review akan shi, za ku iya rubuta min a comment section na wannan bidiyon. And then kar ku manta da joining na community ɗinmu na Telegram da kuma na WhatsApp, za ku samu link ɗinsu duka a description na bidiyon nan. Bye.